واستنى بسنته الى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي باي حكاية السلام عليكم ورحمة الله idan ba manta ba yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 41 cikin wannan sura mai albarka suratul a'raf daidai lokacin da muke magana akan makomar waɗanda suke ƴan wuta Allah tsare mu da su waɗanda ubangiji ta'ala ke nuna cewa ba za a bude musu kofofin sama ba ba kuma za su samu shiga aljanna ba hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat har sai in raƙumi ya bi ta kofar allura ubangiji ya ce wa kazalika najizi zalimin kamar haka ne muke yin sakamako ga azzalimai sannan kuma ya ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash lallai suna da shimfiɗa a cikin wutar jahannama sannan suna da mayafi abin rufa na wutar jahannama wa kazalika najizi zalimin kamar haka ne muke yin sakamako ga azzalimai wannan labari kenan na ƴan wuta da irin abin da ke cikin ta na azaba abin da zai biyo baya wanda zamu tashi akai yau labari ne na ƴan aljanna da abin da ke ciki na ni'ima Allah sa mu cikin su mai Allah ya ce a'udhu billahi الذين امنوا waɗanda suka yi imani wa amilus salihat kuma suka aikata kyawawan ayyuka la nukallifu nafsan illa wus'aha ba mu dora wa rai sai abin da za ta iya kada ku ji kun an ce imani ku ce to ai imani abu ne mai fadi ku ji an ce wa amilus salihati kuma suka yi ayyuka na gari ku ce ai kidayar ayyuka na gari lissafin yana da yawa wane ne zai iya game dukkanin ayyuka na gari wane ne zai iya game dukkan abin da ake kira imani sai ubangiji ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha yo ai ba ma dorawa rai sai abin da za ta iya da aka ce imani an neme ka ne da abin da za ka iya da aka ce aiki na gari ai an neme ka ne da lissafin abin da ka iya shiga cikin karkashin ikonka irin waɗannan ula'ika ashabul janna waɗannan su ne ƴan aljanna hum fiha khalidun suna masu dawwama a cikin aljanna lokacin da aka ce imani idan aka ambace shi kadai aka yi shiru ya shafi kowane irin aiki ya shafi aqidar zuci ya shafi maganar baka ya shafi aikin gabbai domin imani a mahanga ta ahlus sunna wal jamaa shine i'tiqadun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan yazidu bit ta'at wa yanqusu bil ma'asi wannan shine imani kudurin zuci yarda da kadaitakar ubangiji cewa shi kadai yake bayar da abokin tarayya furucin baka wato furta kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah aikata bangarorin imani a aikace daga banka sallah azumi zakka da aikin haji lokacin da aka ce imani ya shafi komai ya shafi dukkan magana da dukkan aiki da haka inda za a ce imani din ma kadai ayi shiru to ya shafi komai da komai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-imanu bid'un wa 60 shu'ba a wata riwaya al-imanu bid'un wa 70 shu'ba a alaha qawlu la ilaha illallah
وأدناها إماطة الأذى عن الطريق إذا أنت إيماني yana da bangalori yana da yanki 60 da doriya ko 70 da doriya mafi girma daga cikin bangarorin imani fadil la ilaha illallah mafi zama karami a cikin bangalorin imani imafatul adha anit tariq kawar da dukkan wani abin da ke cutar da dan adam daga kan titi gaga kwalba ka tsaya ka dauke ta dan kar wani ya taka ta yanke kafarsa ko ta yanka masa tayar mota ko ta machine kaga dutse ka dauke dan kar wani ya tuntube dukkan wani abin da zai cutar da dan adam sai ka kawar da shi daga kan titi wannan bangare ne cikin bangalorin imani kuma shine mataki na kasa na imani kaga tsakankanin mataki mafi girma shine qaul la ilaha illallah da mataki mafi kankanta shine imatatul adha anit tariq kaga akwai bangalori masu yawa wanda duk sunan imani ya anshe su to kenan koda za a ce imani ayi shiru wato kenan ya shafi ayyuka amma karin bayani ne da aka ce mai wa amilus salihati wallazina amanu wa amilus salihati an goya wa amilus salihati akan imani dan sharhi da bayani ba wai dan al'amalus salih la yadkhulu fi musammal iman din ba a'a aiki yana shiga cikin sunan imani amma hanga ta ahlus sunna wal jamaa ma'ana aiki bangare ne na imani dan haka wadansu ababan daga cikin ayyuka ake kiran su da sunan imani Allah ya ambaci sallah da suna imani wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim da haka dai wa amil salihati karin bayani ne ubangiji yace wallazina amanu wa amil salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul janna hum fiha khalidun musace kallan ayar ni da ku har so uku karo na farko wallazina amanu وَأَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَنَّا مُبْتَدَانِ وَأَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَدَّ فِيْنِي أَكَيْ أَكَنْسَ أَنْغَانِكُ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْأَهَا وَنَّا جُمْلَةِ إِعْتِرَاضِيَّةِ أُولَئِكَ وَنَّا كُوَ مُبْتَدَانِ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ خَبَرْنِي mubtada da khabar din nan da kenan ulaika ashabul janna sune khabar na mubtada din farko wallazina amanu wato kenan da aka kawo wallazina amanu a matsayin mubtada kafin a kawo ulaika ashabul janna a matsayin khabar din sa sai aka kawo la nukallifu nafsan illa wusaha jumla itiradiyya wannan jumla itiradiyya din me take dauke da shi na sako shine abinda na fara fadakar da su na fara fadakar da ku shi amma li'irabin na ƙara fito muku da shi fili abin nufi dai ubangiji ta'ala ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha ba ma dorawa rai sai abin da za ta iya saboda me saboda ubangiji ta'ala ya san imani yana da fadi kar a ce ba wanda zai zama dan aljanna sai mai imani ka dauka dukkan bangalorin imani kar ba wanda zai shiga aljanna sai mai aiki nagari ka dauka sai mutun ya game dukkan dangin ayyuka nagari ai da wuya mutun ya iya game dukkan ayyuka nagari zai iya inda wanda zai iya kai wanda zaka iya in yi wanda zan iya yayi wanda zai iya shine ma'anar la nukallifu nafsan illa wusaha shi yasa da aka ce wallazina amanu wa amilus salihati kafin ayi batun aljanna din sai aka ce fa amma fa imanin da aiki nagarin a iyawar kowa a gurgurdan aikin kowa gurgurdan yadda kowa zai iya sannan sai aka kawo ulaika ashabul janna ina jin balagar ta fito yanzu ana ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun lalle wadannan sune yan aljanna kuma za su dawo a ciki lafazin hum fiha khalidun za su dawo a ciki abinda ake nufi da al khuludu anan gurin shine al khuludul abadi dawo ta dindindin bilan qita' ba tare da yankewar zamani ba wanda da shine aljanna ta fifiko da kowace ni'ima inda a ce duk abin da ke duniya shine aljanna abin da ke aljanna shine a duniya bambancin daya shine kawai a duniya ana mutuwa a aljanna ba a mutuwa a duniya ana tsufa a aljanna ba a tsufa to wannan kadai ya isa sa ka fifita aljanna akan duniya to ballantana banda wannan akwai fifiko da dama duk abinci na aljanna ya sha bamban da na duniya duk abin sha na aljanna ya sha bamban da duniya ya mace ta aljanna ta sha bamban da ta duniya gida da abin hawa na aljanna ya sha bamban da na duniya dadi akan wannan ba mutuwa babu tsufa a duniya akwai mutuwa akwai tsufa
idan ka koma biyu dole zaka koma dai dole zaka kantare zaka karkace idan ka koma biyu dole zaka lomake zaka canja zaka fita hayyacinka amma aljanna kuwa hum fiha khaliduna wannan kaiwa mutuka ne wajen kudaitar da mutane dan mai rigengeniya da juna mu yi tsere wajen neman aljanna kuma ana neman aljanna ne kadai ba da addu'a ba al-iman wal amal salih walladina amanu wa amilus salihati ubangiji yace wa nazana ma fi sudurihim min ghill za mu cire abin da ke cikin zukatansu abin da ke cikin kirazansu min ghill malamai sun yi fassara daban-daban dangane da al-ghill wadansu su fassara shi da cewa shine al-hiqd wato kulli kamar mutum ya yi min wani abu in kullace shi a zuci ina tafakon shi ina fatan Allah ya kawo rana da lokacin da zan rama ko in rama ko ta musifa ta fada kan shi in yi dariya in ce da kyau ba ni ma yayi min kaza ba nan wannan shine al-ghillu kullata a zuci wadansu suka fassara al-ghillu da cewa shine al-hasadu wato hasada hasada kuma shine tamanni zawali ni'matul ghairi karin ka fatan ina ma ni'imar da ke tattare da wane ya kasance babu ita Allah ya ba wani mulki kai fatan ina ma babu Allah ya ba wani kudi kai fatan ina ma kudin su kai jarin sa ya kare Allah ya ba wani kaza kai fatan ina ma wannan abin ya zanto wata rana babu shi wannan al-hasad kenan wadansu sun fassara shi da al-ghillu wato al-ghillu shine al-hiqd wadansu malaman sun fassara shi da al-hasad abin nufi dai za a cire wannan abin da ke cikin zukatan yan aljanna ma'ana kafin su shiga aljanna za a cire wannan a cikin zukatansu domin a aljanna babu mai hasada a aljanna babu mai kullatar wani domin a nan gidan duniya duk da mun yi imani duk da za mu iya zama a kan tafarkin musulunci kila muna sallah tare a masallaci daya kila muna cikin kungiyar addini daya muna kai kawo mu faɗi mu tashi amma wani yawa wani laifi wani na jin haushin wani wani yawa wani hasada to amma kowa yana da imani da aiki na garin da ya iya kai shi aljanna to amma a kowannan damuwar a cikin zuci sai a zo a yi tarayya da juna an ketare su daɗi za a shiga aljanna amma kuma wani na ɗan jin haushin wani wani na ɗan hasadar wani to sai a tsayar da mutane a daidai wani waje inda za a cire wannan shine wa nazana ma fi sudurihim min ghill a cire abin da ke cikin zukatan kowa na wannan ghill din kamar yadda waɗansu ruwayoyi suka zauna na hadisi za a yi wa mutane abin da ake kira qisas a gidan duniya wani ya taka wani a wajen taro ba da niyya ba shi wanda aka taka ya ji haushi shi wanda ya taka shi bai ce da Allah ka yafe mun ba shi ko bai ce na yafe ba kaga shi ya tafi ba su sake haɗuwa ba kila sai ranar tashin kiyama wajen zuwa karatu a masallaci wani ya tashi ya jaddada alwala wani ya tsare wajen ya dawo ya ce ba na waje na ki tashi kawai ya ɗaure fuska ga yamma ta yi temperature ta yi zafi azumi ya bashi wahala kowa cikin bacin rai gashi wurin sauraron tafsiri aka zo to kaga shi ya ji haushin sa shi ma ya ji haushi an tashi wani ya taka wani an tashi wani ya buga wani da mota wani ya buga wani da mashin duk wanda akwai kulli a cikin zukata kuma galibi wani baya cewa da Allah ka yafe mu shi kuma wannan bai ce ba je kana yafe maka to ire-iren waɗannan ababai da za su faru ko a wajen karatu ko a wajen harkoki na duniya to shine ghillu din da ke cikin zukata manzo Allah ce sai a tare mutane a wani wuri bayan an ketare siraɗi kafin a shiga aljanna sai a rama wa mutane laifukan da suka yi wa juna kai wane muka ce ya taka na a wuri kaza lokaci kaza sai a ce rama sai kawo kafa sai ka rama kai wane muka ce ya dan hankade na a wajen wani taro ba da niyya ba a ce to kai ma hankade shi sai ya hankade shi shikenan kai ma wane ba shikenan nazana ma fi sudurihim min ghillin dinkin sai su shiga aljanna ba mai jin haushin kowa ba mai kullace da kowa a cikin zuciya to kaga wannan ramuwar fa ba wani dandano zaka ji ba amma dan a kankare zukatan mutane shi ma wani abu ne na raha wani abu ne na kakati da tunawa da juna wani abu ne na wasa da daukewa juna kewa saboda an shiga cikin wata sabuwar rayuwa wadda an rubuta a adireshin din gidan aljanna la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin babu wata gajiya ko takeici da zai same su kuma ba za a kore su ba daga yau a ce an fasa ku fita to kaga ana cikin wato ainihin kwanciyar hankali kenan wa naza'ana ma fi sudurihim min ghill za mu cire abin da ke cikin zukatan su na damuwa ko kwafa ko kullata tajri min tahtihimul anhar nace naza'ana za mu cire fi'il madi ne amma ana nufin mudari dan nan gaba ne za a cire ba a riga an cire din ba sai nan gaba tajri min tahtihimul anhar ƙoramu suna gudana ƙarƙashin gine-ginensu wa ƙalu za ka ji sun ce su 'yan aljanna
alhamdulillahi allazi hadana li hadha, yabo ya tabbata ga Allahn da ya shiryar da mu zuwa ga wannan ni'ima da muke ciki, ya shiryar da mu ga aqida ta gari, magana ta gari, aiki na gari, ya kawo mu zuwa ga sakamako na gari. Wa ma kunna linahtadiya, bamu kasance masu shiryuwa ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Gaman katar din a hannun Ubangiji ne, ba dabaran mu bace, ba wayan mu bane. Kaga wani ya foni ilimi, amma mai karantin ilimin ya zama shiryayye, kimtsatsi ga tauhidi, ga tsayawa akan sunna, amma ga wani da dimbin ilimi akan bid'a da shirka da tsubbu da rufa ido. Kaga wani ya foni wayewa, amma wayayyen yana ayyukan sabo da ayyukan barna da ta'addanci, amma wanda ake ganin ba gidaje yana kan tafarki madaidaici. Tawfiqi rabbani, gaman katar daga Allah kenan. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha, yabo ya tabbata ga Ubangijin da ya shiryar da mu ga wannan. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, da dai bamu kasance shiryayyu ba, ba dan Allah ya kimtsar da mu ba. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, haqiqa manzannin Ubangijin mu sun zo da gaskiya. Wa nudu, sai a kira su, su yan aljanna, Allah sa mu cikin su. An tilkumul jannatu, a ce kun ga aljanna can, a nuna musu ita. Uristumuha bima kuntum ta'malun, an gadar muku ita saboda aikin da kuka kasance kuna yi. Nudu a kira su, antilkumul janna, ga aljannar ku can, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Malamai suka ce menene ma'anar an gadar muku da ita? Aljanna kan cin gadanta ake yi, wani ya mutu wani ya gaji wani, ko alama ba haka bane ba. Ba wanda zai mutu a cikin aljanna dan wani ya gaje shi, amma an ce uristumuha bi ma'ana u'titumuha, an ba ku ita, an kyautar muku da ita. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, akwai hadisi da ke nuna cewa babu wani mutum face yana da gida guda biyu, wani gidan a aljanna, wani gidan a gidan wuta. Idan mutum ya shiga gidan aljanna, to kaga gidansa na gidan wuta, sai wani kafiri ya gaje shi, shi kuma wancan kafirin da ya shiga wuta, to kai da kake gidan aljanna ka gaji naka, sai ka gaje nashi na wutan kuma. Ga naka na aljanna dama tabbatacce, sai ka gaje na wanda bai zo ba shi kuma yana gidan wuta. Shine ma'anan uristumuha bima kuntum ta'malun, za a gadar muku da ita. A takaice ko a ce an ba ku, ko a ce an gadar muku, duk dai ma'anar shine dai an shiga dai aljanna, ba dai shiga ba ita ce ma'anar an shiga aljanna. A sai ana cewa gada aka yi baka aka yi kyauta, duk dai wani abu ne daban. Ya rage na bima kuntum ta'maluna, saboda aikin ku. Shin ana shiga aljanna ne saboda aiki, ko kuma saboda falala ta Ubangiji? Dan anan Ubangiji ya ce bima kuntum ta'malu, saboda aikin ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma ya ce ba ɗaya daga cikin ku da zai shiga aljanna saboda aikin sa. Sai suka ce wala anta ya Rasulullah, ko kai ma? Ya manzon Allah ya ce wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu, aw kama qala alayhi salatu wassalam, yace sai fa in Allah ya man gaman katar, ya lullube ni da wata rahamar sa. To a can gurin manzo Allah ya nuna ana shiga aljanna da rahamar Ubangiji, anan nassin Qur'ani ya nuna ana shiga aljanna da aiki. A zahiri kamar akwai cin karo da juna tsakanin wancan hadisi da ire-irensa da wannan aya da ire-irenta. Malamai suka ce babu cin karo da juna, suka ce asalin aiki sababi ne daga cikin sababa na shiga aljanna, amma samun falala a gidan aljanna din kuma gaman katar din Ubangiji. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai din suka ce a'a, shiga aljannan gaman katar din Allah ne, samun matsayi a cikin aljanna kuma gwargwadon aiki. Idan aikin ka ya tsayar da kai a benen farko, ka tsaya a nan. Wani in ya zo aikin shi ya kai shi bene na biyu, ya ɗara ka, wani kuma bene na uku, wani na huɗu. Ma'ana bima kuntum ta'malun, wannan min haythu darajat, amma dukhulul janna min haythu fadlillah, min haythu fadlullah ta'ala wa rahmatuhu, wannan dangane da falalan Allah ne da rahmar sa subhanahu wa ta'ala, shigar aljanna. Amma samun matsayi dangane da aiki ne. Kaga ai ba cin karo da juna kenan. In kana son ka sami cikakken bayani akan wannan, akwai wani dan karamin littafi na Ibn Rajab al-Hanbali, Al-Mahajja fi Sayrid Dulja. Al-Mahajja fi Sayrid Dulja, ɗalibin ilimi mai kwazo in ya same shi yanzu ya rike a hannu, kafin a sha ruwa zai iya karance shi. Littafi ne dan karami amma mai cike da fa'ida ta ilimi kan wannan mas'alar. Ya tattauna akan wannan mas'ala, tattauna mai kyau cikin ɗayan shafukansa, shafi 6 ko 7 ko wani abu makamancin haka. Ubangiji ya ce wa nudu antilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun, aya ta gaba.